أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke biye da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na dausayin musulunci wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna, wanda muke kokarin gayyato malamai waɗanda sukan zo su yi mana karatu a gargashin matashiyar da muka roƙe su yi mana karatu a kai, sannan bayan sun ƙare mu kuma ba da dama ga mai kallonmu da kuma sauraronmu ya yi ma malaminmu tambaya, yayin da su kuma malaman suke amsawa gurgudan fahimta. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum 7 ga watan Zulqa'ada, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Mayu a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majlisi na dausayin musulunci don ci gaba da sauraron karatutuka daga bakin maluma mu kamar yadda muka saba, a inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda sukan ziyarci wannan majlisi lokaci bayan lokaci, wanda kuma ya yi takakkiya musamman daga jihar Kano ko daga Abuja, tunda yana Kano yana Abuja, wato a Sheikh Khamis Nasiri. Akramakallah, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya dalibai, mu ne dalibai. Allah ya taimaka da harkoki kuma. Allah ta'ala ya dafa. Masha Allah. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Amin ya hayyu ya qayyum. Sheikh Khamis Nasiri ba ko bane a wajen mai kallo da kuma saurare, domin wannan gida da wannan shiri ya saba amsar bakwantansa, don haka yau ma alhamdulillah wata munasaba ta shigo da shi jihar Kano, kuma ta shigo da shi jihar Kaduna, kuma musamman bai manta da wannan majalisi namu na dausayin musulunci ba, ya leko dan ya aiwatar da abin da ya saba aiwatarwa a duk inda ya samu kansa, don haka muna ma malam barka da zuwa, muna kuma yi masa fatan alkhairi, muna kuma yi masa addu'a kamar yadda Allah ta'ala ya kawo mana su lafiya. Allah ta'ala muke roƙo ya maida su gidajen su lafiya, su kuma samu iyalansu lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Mun roƙi malam ya mana karatu akan wata gaba wacce malamai sun sha maimaita ta, sun sha yin karatu a kanta, amma saboda mahimmancinta da kuma tasirinta da maimaituwanta da kuma cuɗanyar jama'a da ita wannan gabar, muka ga akwai buƙatar malam ya sake ɗauko wannan gaba, ya sake ɗauko wannan maudu'i, ya sake ɗauko wannan matashiya don ya sake fitar mana da karatu akan wannan al'amari da ya shafi wannan maudu'i namu, kuma maudu'i ne wanda duk sanda aka karanta shi zaka ji lalle ilalla kana da buƙatar wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce ka gyara su, inda kuma kake daidai ka roƙi mai duka ya tabbatar da kai akan wannan daidai. Don haka mun roƙi malam ya mana karatu akan amana, musamman zaka ce amana wato kalma ce mai faɗin gaske wacce muna yi ɗaukan awowi tun daga yanzu da muka zauna har zuwa ƙila 12 dare malam bai gama karatu akan amana ba. To amma
zamu takaitu ne akan wani bangare na amana. Amanan nan akwai ta a gidaje tsakanin ma'auratayya, ma'aurata guda biyu, namiji da mace. Amanan nan akwai ta a bangaren kasuwanci, mai saye da mai saidawa. Amanan nan akwai ta a cikin makaranta, shi kanshi karatun ma akwai amana ilmiya a ciki. To amma duk waɗannan malam zai tabo su a wani lokaci nan gaba insha Allah ta'ala, idan malam ya sake, in Allah ta'ala ya sake bashi ikon sake dawowa, kuma muka samu damar gabatar da wannan shiri a cikin majalisun malamai. Amma dai a yau amanar ce malam zai karantar da mu, amma bangaren shugabanci. Amana bangaren shugabanci, tasirinta da hatsarinta da kuma alkhairanta da kuma ladar wanda ya rike amanar da falalarsa da yanda zai wanye duniya lafiya idan ya kwatanta rike amana, musamman na shugabanci. Kuma wannan karatu zai taimaka mana domin dukkanmu shugabanni ne. Baiwa a ce kai ba shugaba bane, ba lallai sai ka zama shugaban kasa ko gwamna ko dan majalisa ko minista ko makamantan wannan ba. In dai aka ce shugaba, shugaba ne a gidajenmu, shi mu shugabanni ne. Wala Allah, muna da wuraren sana'armu da kasuwancinmu, ko muke shugabantar waɗannan wurare. Don haka wannan ita ce amana da malam zai fitar mana, amana ta ɓangaren shugabanci. Muna ma malam addu'a da fatan alkhairi, muna kuma roƙa masa Allah ta'ala da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da malam zai dakata. Karamaka Allah, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باين هكا ‘yan uwa masu kallo da sauraro, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka, tsarkakakkiyar gaisuwa wacce take cike da albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Dan uwa Shehin Malami Dr. Abdulrahman ya kusance di ya fito da abubuwan fili. Kalmar amana, madda ta al'amanatu ko al'amnu, kalma ce wacce take kamar yadda malam ya faɗa, mai faɗin gaske ta fuskar ma'ana, kuma tana shiga lunge-lunge masu yawa a cikin rayuwar ɗan adam. Akan ce al'amnu ko al'amanatu ana nufin abu wanda yake amintacce. Daga nan ne aka samu da kalmar al'amnu, ne aka samu kalmar al'amana din. Al'amnu shine aminci. Idan aka samu mutum amintacce wanda baya ƙarya, baya yaudara, baya zalunci, baya ha'inci, baya mugunta, wannan shi ake kira da suna amin ko amin, amintacce. Waɗannan sufofi da na ambata, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tunda ya taso a rayuwarsa, Allah ya tsarkake shi ga barinsu. Shi yasa ma mutanen ƙabilarsa Qurayshawa suka sanya masa suna amin, amintacce, tun yana ƙarami. To haka dukkanin yanayin da zai zamanto akwai kwanciyar hankali a cikinsa, babu tashin hankali, babu zubar da jini da zalunci na al'umma, to wannan yanayi shi ma akan kira da suna amin. Za mu ga hakan a ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba mu labarin garin Makka ta fuskar rantsuwa, ya ce wa hadhal baladil amin, wannan gari amintacce. Cikin suratu Quraysh
yace allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf wan wajen yace wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin فكفرت بأنعم الله فأذاق الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون قرية كانت آمنة آمنة تشيد بات تاشن هنكلي باب تنتنو أجكنتا تنادى أمانة أولم يروا أنا جعلنا هرما آمنة ويتخطف الناس من حولهم تكن سورة إبراهيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا آمنت شي تكن سورة بقرة وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا تكن بقرة دي ومن دخله كان آمنا دون أنا نفين آمنش تو أمانا أبن تكن في شيني آمنش مانا أن آمنش مكا أن دوكي أبو مي مهمنش ragama mai girma an baka saboda amincin da aka yi maka in kai wasarairai da wannan ragamar to ka ci amana nan da malai ya faɗa a cikin isharar gabatarwarsa hatta a cikin zamantakewa ta aure amana tana shiga nan sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari Allah ya ƙara masa yadda amin abinda ya faɗa kenan istausu bin nisa'i khaira ku zauna da mata da alkhairi فإنكم دومين كودنن حللتم فروجهن بأمانة الله إن با أمانر الله با يداي متون يا هيفا دا يندا أوبا إياي سوكي سان إياي مسمن إيا ماتي دا تافو شيغا cikin zuciya ya rene ta tintina jaririya har sai da ta zama mutum sannan kawai ka keto daga wani gari ko daga wata ƙasa dauka a baka kawai ka tafi wallahi wannan amanar Allah ce ta samar musu da nutsuwa suka dauka suka ba to haka shugabanci da jagorancin al'umma shi ma amana ce duk wanda Allah ta'ala ya kaddara ya zama shugaban al'umma to amana Allah ta'ala ya dauka ya bashi mun sani cewa Allah shi ke nada shugabanci qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wanda Allah ya ga dama yake dauka ya ba shugabanci wani lokacin ya ba kafiri wani lokacin ya ba musulmi wani lokacin ya ba mutumin kirki wani lokacin ya ba wanda ba na kirki ba wannan mashi'a ce ta Allah ganin dama Allah ne shi kuma fa'alul lima yurid abinda ya ga dama ya so ya nufi shi yake aikata wa ubangiji subhanahu wata'ala na to lokacin da aka baka shugabancin al'umma an baka amana amana mai fadi wanda ubangiji mai girma daukaka a cikin suratul nisa yayi kira akan ka ka kula da ita ka kuma sauke haƙoƙin ahalin wannan amana din Allah ta'ala yace inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به كافين فدار ما أنا الفرقون آير دعم فارا دا كارشي قبر دا أبنجي تعالى إن الله نعم ما يعظكم به ما دلا دا أبن دا أبنجي ما يجل ما دا أكايكي مكو أزيدش تو دملكين دا بأي ما دلا دا شيبا to ba gargadin Allah da wa'azin Allah ba Allahu akbar menene gargadin Allah menene wa'azin da Allah yake yi akai shine abin da ya ambata a farko inna Allah ya amurukum ala umarni yake ba ku an tu'addu al-amanati ila ahliha anan sai ubangiji ta'ala ya ambaci lafazin amanat din da siga ta jami'i na ne nuna maka ba guda ɗaya bace abubuwa ne masu tarin yawa rayukan al'umma amana ce ga shugaba lafiyar al'umma amana ce ga shugaba tarbiyar al'umma amana ce ga shugaba ilimin al'umma amana ce ga shugaba abubuwa na social amenities da social infrastructure hanyoyi wutar lantarki ingantaccen ruwan sha
tsaro da makamantan su dukkanin waɗannan amanat ne shiga mu'amalolin al'umma kula da kai koman su kasuwancin su shige da ficen su ayyuka ne burjik masu tarin yawa kuma Allah umarni ya baka yace an tu'addu al amanati ila ahliha kuma yarda amanoni izuwa ga ma'abotanta na'am sannan idan wani abu ya faru za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci tsakanin su da adalci sai ce wa idha hakamtum bainan nas idan za ku yi hukunci tsakanin mutane lafazin annas nan ismi ne am domin alif da lam din da ke cikin ta ko dai ka kira ta da suna jinsiya ce wato dukkanin wani jinsi in dai aka ce dan adam ne to in za ka yi hukunci tsakanin sa ba wai wasu sanannun mutane ba kowane mutum na birni da na ƙauye in mulkin siyasa ake ɗan jam'iyyar ka daban ɗan na ba ɗan jam'iyyar ka duk waɗannan mutane ne wanda ka sani da wanda ba wanda ka sani da wanda baka sani ba wanda yake da wanda bai yi ka ba namiji da mace ranar da aka ce ka zama shugaba to kai yanzu ka zama jagoran kowa ne masu yin ka da ƴan adawar ka domin duk sunan su annas ko aljanu suna adawa ne ko Allah yana aiko mala'iku daga sama su yi adawa ne babu wannan ko dabbobi suna adawa da kai ba ma ba sa casting board gaskiya ne balle ka ce a raguna ne suka yi ni tumaki ba su yi ni ba da aka tsani dandana wa tumaki ko dansu mutanen nan dai su suka yi ka to su kuma su ubangiji ta Allah ce idan za ka yi hukunci tsakanin su an tahkumu bil adl ku yi hukunci da adalci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya jaddada masa rahma a cikin wata magana wanda ma'anarta yake cewa wannan aya ta kunsa abubuwa guda biyu na'am wato shine idan mai mulki yana so ya tsira ai madalla da mulkin sa sai ya cika waɗannan abubuwan guda biyu abu na farko shine bayar da amana da gaskiya abu na biyu kuma jagoranci da adalci shine wa idha hakamtum bainan nas hida as-siyasatu al-adila haka kira ta da suna shugabanci jagoranci na adalci Allah yace to duk wanda yayi wannan to lallai za a yi masa madalla da abin da ya aikata dan ya ji wa'azin Allah shi sai Allah yace inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi amana wata aba ce mai nauyi yasa lokacin da Allah ya halicci amana kowa gudun ta yi kowa gudun da halittun Allah gudun ta saboda hatsarin ta dan adam ne mai tarar aradu da ka subhanallah kadai ne yaje kinkimeta har ma yake zuwa yana kokawa yana cewa ku bani amana akwai wani billboard da na taba gani wata shekara nan an cika hanyoyin kasa nan da ita wani dan takara ya zo ya kawo shi taken sa ba ku bani amana shi amana yake ne ma eh haka aka rubuta Allah ina zan tunawa shekarun baya haka subhanallah kullun da wuce a mota ina kan hawaye in na gani sai na yace kai cho subhanallah nace lalle ka cika dan adam bai santa ba kamar ya karanta ayin da cikin suratul ahzab Allah ta'ala yake cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha yace lokacin da muka halicci amana sai muka bujuro wa sama ita na samawat saman gaba daya Allah yace sama ke zo ga amana ai bai wasa ce iti ya tsawana al-karhan qalta ta ina da'i haka tace a ubangiji ina neman uzuri a yafe mu aka ba wa ƙasa aka ce to ke ƙasa riƙe amana ta ce ya Allah ina neman uzuri a yafe mu wal jibal duwatsu aka ce to ku zo ku karba amana fa abaina ay yahmilnaha duk suka ki da samman gaba daya da saman da ƙasan da duwatsukan gaba daya suka ki wa ashfaqna minha suka tsorata saboda sun san girman ta amma me zai faru wa hamal hal insa dan adam ana masa tayi sai ya runguma subhanallah sai Allah ya fadi wasu sufofi na gajiyawa ga dan adam
ce kun san me yasa cha innahu kana zaluman jahula shi yasa ya amshi ta shine kawai duk wadannan sufofin guda biyu wace ce a maryamu zaluman me yawan zalunci jahulan me afkawa cikin abin da bai sani ba sai dan adam bai san me gobe za ta haifar ba amma ya sha mata alwashi wato na fahimci malin kenan duk mutumin da yake yana afkama abin da bai sani ba sannan ko mutum ne mai zalunci zai yi amsar amana duk inda wannan sufa ce lazima ga dan adam dan ba wanda Allah ta'ala zai jaraba da amana ya ce ya sauke ta 100 bisa 100 dole akwai gajiyawa shi sa ake so shugaba ya zama tulo kamar da zamu gani a cikin sufofin shugaban da yake sauke amana da shawarwarin da zamu bayar ya zama tulo mai neman agajin ubangiji mai girma ɗaukaka idan har za ka karanta tarihin irin su Umar ibn Abdul Aziz da irin yanda suka yi tsantseni wajen gudanar da dukiyar al'umma lokacin yana sarki Amirul Mu'minin da yanda suka yi tsantseni wajen adalci ga mutane da tausayi da yafiya ga mutane amma da ya tashi mutuwa mai yarin da cewa Allahumma ana allazi amartani fa asirtu ana allazi amartani fa asaitu wa nahaitani fa qasirtu walakin la ilaha illa Allah ya la ni ne bawanka Umaru dan Abdul Aziz ka bani dangogin umarni amma akwai inda na saba Allahu akbar wani haitani ka hana ni abubuwa da dama ya Allah fa qasirtu amma na gajiya wasu abin da aikata Allahu akbar ce babu abin da zai fanshe ni a wajenka in ba la ilaha illallah imani na da kai kawai to ba ku waɗannan sufofi innahu kana zaluman jahula sufa ce ta abin nan lazima ga dan adam yawo da zalunci yana da siffar zalunci kisa sai rungumi amana siffa ta biyu jahilci afka ma abin da bai sani ba ya sha masa alwashi subhanallah ya dauki alƙawurrukan da baya da tabbacin cewa zai iya cika su kada jahul din ke gona misal amru ne wanda alladhi la yahtaju ila tadlil ba sai ka buga misali ba din mai bibiyar al'amura ya san abin a fili yake gaskiya ne wato shi mai neman mukami yana yi daukan alƙawuran da yake ganin kamar zai cika su kamar zai cika kuma ana amma bai san cewa Allah bai kaddara masa ya cika din ba kaga jahilci ke jahilci ya shigo ciki ya shigo ayi misalin hakan da zai dan fito bili tunda ko laraba mala abrahim ko ne mala malarabci kuna cewa bil misal yattadihu al matal ta hanyar buga misali abinda kake so ka ce sai ya fito fili na'am saurayi ne bai aure ba kaga ai bai sanya gidan aure yake ba bai sanya yake zama da mata amma zai kaje yana shan alwashi ai ni idan ni aure ni zan dinga mata shara ni zan dinga mata wanke-wanke ni zan dinga taya ta girki ne sai kuma an shigo auren tukunna zaka sai ka tafi san sai ka tafi san da an ka tambaye shi ina shara ce kada laka ka lamun tare ta amma kafin yawan alwashi ne bai ba haka ita ma karshen ta tana da tsare-tsarenta da in ta shigo za ta sai ta zo na akan teburin gidan auren sai ta gaba haka al'amari haka yake so haka shi ma al'amarin kusan shugabanci yake a waje baka shige shi ba baka sanya yake ba sai ka shigo shi sa dole sai an nemi agajin Allah subhanahu wataala kina karma kallon mutum ya san kansa yana da rauni wajen rike amana yana da rauni wajen sanin abin da zai nema to ya kamata ya koma gefe ne na ilimin abin da zai nema tukunna abubuwa ne guda biyu abu na farko duk wanda ya san a ɗabi'ar sa yana da rauni ba zai iya ba yana da sakaci ko za a rinjaye shi to kamata ya haƙuri Abu Dharr al-Ghifari Jundub ابن ابي جناده الغفاري رضي الله عنه صحابه النبي صلى الله عليه وسلم اذا كلمت قصه شجر سعدين المسلمي في صحيح مسلم ذاك شاما ماكن قوازنسا ده جاجرچوارسا ده كفيرسا kuma da ma haka kabilarsu take kuma yana shiga addinin musulunci ya koma kauyensu ya ci gaba da da'awa gaba ɗaya garin su sai da musulunta da su lokacin da suka musulunta manzo Allah ya hijira ya koma madina
rana ɗaya suka zo mu bai'a da su da wata kabila Banu Salim shine manzo Allah ya hada su a lokaci ɗaya musu addu'a yace Banu Ghifar ghafarahumullah Banu Salim salamahumullah Allahu akbar to an ka kalli duk wannan kwazan nasa da jajircewar sa amma wajen shugabanci yana da rauni Abu Dharr ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta fasting a tura Mu'adh da Ali kasar Yaman basu guzuri bashira wala tunafira yasira wala tu'sira a tura wannan kaza a tura wannan kaza rodi ana tura mukamai ke mukamai su suke zamantuwa gwamnonin wuraren jakadun manzon Allah a wajajen wato kamar yanzu ina cewa gwamna yana tura commissioner commissioner ko shugaban kasa yana appointing minister ko kace zamanin mulkin soja ana turo gwamnoni jihohi abinnan colonel colonel na ko mejo mejo su zo suna rike jihohi to kamar haka duk garin da ya zamanto garin musulunci ne sai manzo Allah ya nada musu amir na sai ya tura musu an tura sai na al-kasar yaman an tura Mu'adh kasar yaman irin su Usama ibn Zaid da wai haka annabi yake tura su sai Abu Dharr al-Ghifari sai yake ta ganin cewa ga colleagues din sa ana ta turawa shigo ba a tura shi ba sai yazo yace masa yazo yace annabi sallallahu alaihi wasallam ala tasta'milni ya rasulullah Allahu akbar me ya faru me yasa ba za a tura ni wani tura na baya mai aikin Allah ya san dabi'ar sa saukin kai ga hakuri ga rashin wato iya zartar da hukunci mai zafi a lokacin da ya kamata ai zafi wannan duk wannan yana daga cikin sufofin shugaba inda ya kamata ai zafi dole kai zafi hadha ata'una famun aw amsik bighairi hisab haka Allah ya ga annabi Sulaiman ai kaga sarki ne mai mulki kuma annabin Allah haka ya ga sarki Zulqarnain imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna haka al-fadhali yake yaban annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin 20 ne sai yake cewa fasasa bidhakal khalqi linan wa shiddatan manzo Allah haka ya jagoranci al'umma wani lokacin ya saukaka inda ya kamata ai zafi a zafafa to manzo Allah ya san tabi'ar Abu Dharr da yace ala tasta'milni yani ba za a tura ni ba manzo Allah yace da shi ya Abu Dharr innaka rajulun da'if sanyi kake da shi ya Abu Dharr wa innaha amana shi kuma wannan al'amarin da kake gani amana ne shugabanci amana ne wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama kuma ba wani shugaba da zai shugabanci al'umma face a yayin gobal kiyama sai ya zo a kaskance kuma yana damar me yasa na zama shugaba Allahu akbar inji manzon Allah inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma al-kiyama nan iri biyu ce akwai kiyamatul sughra akwai kiyamatul kubra a duniya na akwai wadanda da zaka je ka zauna da su ka ce yaya za su ce wallahi da mun san haka al'amarin nan kasance guharma da bamu karba ba wato cikin wadanda suka yi suka bari suka yi suka bari da zaka iya samu haka kuma da zaka samu dama kai magana da su wallahi sai wani ya ce maka guhara da wallahi akwai wanda ya taba yin mukamin da bakin sa yake ga mu shi wallahi malam na ina damar da ne subhanallahi ina karama kiyama ke tun a duniya wani idan ka ga yanda aqibar take kasancewa karshen mulkin nasa yake kasancewa ko shi bai fito ya fada ba sai ka rahama masa ka tausaya masa ka ce kai wannan kaskancin ina ma dai ba dama bai ba dama bai ba da yafi masa da yafi masa alkhairi subhanallah wannan batun al-duniya ana wannan analysis din to ya kake ganin yau mai kuma nasu li rabbil alamin wannan abinda ma mutane suka iya hararowa kenan ta balle kuma a ranar da yake yau matubul sarair inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yau matubul sarair isa manzo Allah yace wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama ayyunun goba al-qiyama kaskanci ce nadama ce sai na Abubakar Siddiq lokacin da zai bar duniya yana tintibar sahabbai wa ya kamata ya barwa al'amarin musulmi yayi abinda zai iya yi amma yana jin tsoron kai da yaje lahira Allah ya tome shi wa ka ga wa ka barwa al'amarin musulmi aka ba shawara ka sa sayyidina Umar dan Khattab da kira sayyidina Umar fafir ce bana so
da kansa yace da kansa yace baya so ka dinka karanta littafin tarihi na gaskiya na musulunci ba wanda aka gurbata su aka jinkita su da san zuciya da karerai ba yace baya bukata sai da albarka ya tursasa shi yace mu ma haka akai mana saboda haka al'umma ta ga cancantarka ta ga kai zaka haka ya karba al'amar kuma ka duba ka ga yanda suka ringa kaffa kaffa suka ringa kaffa kaffa gwamnan sa da yake garin makka Nafi ibn Abdul Harith wata rana sai na Umar fa yazo zai umara a makka gwamnan makka shine Nafi ibn Abdul Harith sai yaji an ce ga sai na Umar nan ya taho zai zo garin makka sai ya fito taransa a bakin gari kamar yau a ce ga mai girma shugaban kasa zai zo jihar Kaduna gwamna zai kwanta a gida ya bacci dole ya je airport ya taro shi to haka ya je shi ma taransa a bakin gari amma sayyidina Umar yana hada ido da Nafi ibn Abdul Harith yana welcoming ɗinsa shi kuma tambayar sa yake man istakhlafta ala ahli makka wata ruwayar man istakhlafta ala ahli alwadi wa ka bari a makkan ka zo tarata me ya kawo ka tarata wa ka barwa mutanen makka Allahu Akbar ishara ce zuwa ga me tunda cin amana su aka ba amana ce ya zaka bar al'umma da jagorancin su ka zo ka tare ni man istakhlafta ala ahli makka akwai sai yace da shi istakhlafta alaihim ibnu abza cha akwai wani mukaddashi na da na saka shine ibnu abza shi na ba roƙon garin makka sai na umar kaga dan makka ne a makka ya taso a makka ya rayu dalilai na hijira yasa garin yasa ya bar garin makka da haka duk wanda za a yi appointment ɗinsa as a muqaddashin gwamna ya kamata a ce a tarihi sayyidina Umar ya san shi haka ba za a dauko wani boyayyen mutum ba a ce yau shine dole sai wanda aka sani na'am saboda haka sai sayyidina Umar yace wa man ibnu abza wai kuma ibnu abza dan yaji an ambatar masa sunan mutumin da bai sani ba sai yace maulan din mawalina ai wani bararran bawa ne daga cikin bayin mu sai da ya kara tashi cha istakhlafta alaihim maula ka rasa wanda zaka sa wa mutanen makka a matsayin khalifa khalifan ka muqaddashin ka sai bawa hankalin sai da Umar bai kwanta ba sai da ka bashi amsa Nafi ibn Abdul Harith sai ce wallahi innahu qari'un bi kitabillahi wa alimun bil fara'id yace ina ma rantsuwa da Allah amirul mu'minin shi din nan da kake gani makarantar littafin Allah ne na wa alimun bil fara'id ya san ilimin raban gado Allah sannan sai sayyidina Umar ya fashe da kuka yake cewa laqad sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul naji tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala yarfa'u bi hadha alkitabi aqaman wa yad'u bihi akhari Allah yana daukaka darajar wasu mutane ta hanyar wannan littafi na alqur'ani yana kuma kaskantar da waɗannan su yi rubo da shi ka ga wannan duk darasi ne cikin amana sai na Umar din nan ne fa yana yawo cikin gari cikin dare yaji wata mata ita nono suke kaiwa kasuwa suna siyarwa tana cewa da danta tana cewa da yarta ebo ruwa maza ki zuba a cikin nonon nan ki cakuɗa dan ya ƙara yawa kafin safiya ta yi amirul mu'minina ya gani ko masu gadan sa su gani me maza mu ko yanzu yar ta ce masa tababa wannan abin da kike cewa mu yi mu boye ka amirul mu'minina ya gani idan mun boye masa ba za mu boye wa Allah ba wannan gaskiya ne domin shi Allah ya alamu sirra wa akhfa ya san abin da aka boye ya san abin da aka binne shine wa akhfa din abin da ya kufi komai boye wa Allah ya san shi sai na Umar yana makala yana ji da saba yasa aka kirawo matar aka kira yar yace mata ke je da dare me naji fara ta tauna to ba sa ƙarya ta ce wallahi amir mu'mini ne kuskure aka samu ka ji abin da na cewa yarinya yace ke kuma me naji kira cewa ta ce ani ma ga amsar da na bata yace wannan ƙirƙirar albarka ce da ba dan Umar dan Khattabi ya tsufa ba to da na aure ta ya Umar ce ɗaya daga cikin ƴaƴansa ya aure ta jikanta ne Umar ibn Abdul Aziz din nan Allahu sarkin da ake buga misalin sa a babin amana Allahu daga tsatsan kakarsa ya shawo Allahu akbar daga can ya samu to kaga wannan abu ne wanda yake mai fadi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsoratar kwarai da gaskiya akan tozarta amana
to kafin mu ji tsoratarwa sakamakon lawo bari mu dan bude layu kaila mutane su dan yi tambaya ya biyu jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu shirin da usai musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio muna kuma tare ne da malamin namu na yau a Sheikh Khamis Nasidi daga jihar Kano wanda yake mana karatu akan maudu'in zaman mu na yau wato amana me cece amana menene hatsarinta menene matsayin wanda ya tozarta ta ya wulakanta ta ya ci amanar da aka bashi sannan yaya hukuncin sa yake tun a nan duniya menene matsayin sa a ranar gobe kiyama yanzu lokaci yayi da zamu bude layukan mu kadan dan mu bar masu kallon mu da kuma sauraron mu su shigo su kira malam wala Allah akwai tambaya ɗaya biyu ko neman ƙarin bayani da za a nema daga bakin malam kafin mu ci gaba insha Allah mu ba malam dama kuma ya daura daga inda ya tsaya inda zai karantar da mu wata karantarwa da yake so ya fitar mana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi amana wanda suke da buƙatar su yi tambaya a gurguje suna yin amfani da wannan lambar waya 081-568-3335 da kuma 090-6514-6699 lambobin su ne 081-456-8-7335 da kuma 090-6514-3699 za mu dauki tambaya ɗaya biyu idan mutum ya bugo ya samu an dauka ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma ya rage akwatin rediyonsa don wannan shi ne zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi sannan shi kuma sai ya saurara ya ji amsar da malam zai ba shi insha Allah ta'ala akramaka Allah mai ce ce karantarwa ta annabi alayhi salatu wasallam da yake son ka fitar mana ita to na a tozarta amana na wani abu ne wanda yake mai hatsarin gaske na a cikin al'ummar musulmi na annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara cikin wasu abubuwa da ya lissafa waɗanda dalilin su yakan tabarbare al'amuran al'umma na daga ciki akwai tozarta amana yace ba yanda za a yi al'umma su tozarta amanoninsu ba ce sai ubangiji mai girma daukaka ya dauke musu albarkar kasuwanci illa muhiqat barakatu dhaihin Allahu akbar hanyoyin shiga da ficen su na kudi wanda su ne sinadarin gina rayuwar su ingantacciya to Allah zai dauke albarka a ciki kuma duk lokacin da suka zamanto hanyoyin nema ba su da albarka to al'umma ita kanta za ta koma tana cin kanta ta duba ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu na matasan mu lalacewar da ake ci kowa da irin kalar fitinar da lalacin rabe shi da shi gaskiya ne wasu fitina ta fajir ci suna ganin da wannan za su yi suna da wannan za su tara abin duniya saboda an tozarta amanar su balala iyayen su basu ba su gudunmuwa basu tozarta amanar su basu ba su ilimin addini basu ba su ilimin rayuwa ba basu tsaya akan haƙoƙin su na tarbiyya ba na'am wala Allah mazaje ne a cikin iyayen suka tozarta amanar suka yi fatali da iyayen suka bar wa mata jagorancin suka ki su ciyar da matan suka ki su kula da rayuwar su wala Allah matan ne iyaye suka tozarta amanar na suka hana mazaje yancin su da haƙƙin su na gudanar da tarbiyya a gida na suka lalata rayuwar yaya na kalkalli irin halin da ake ciki zamu zo halin da ake ciki na akwai ƙarin bayani da zamu so malam ya mana bari mu fara daukan mun samu da shi mutum kora ɗaya biyu insha Allah ta'ala lambar da muka bada ita ce 081-456-8-7-3-3-5 da kuma 090-6514-3699
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To muke magana? Na barka da wake magana. Na Hafsat Mama Aisha. Hafsat Mama Aisha daga ina? Daga hayar zata. To muna jin ki Hafsa me sai ce tambayar ki? Mala ina mu malam Fatima. To baki da tambaya? Mala tambaya gare ni. Na'am. Na'am. Matsana ce ta makarantar yara. Na'am. Idan aka ma baban yara magana sai ce shi magana karatun su ba kan shi yake ba. Idan mace za ta nema ta ba su karatu da ba su. Kuma mu mata muna da rauni. Magan da Allah dan jawo hankalin shi ina yana saurara. To da kika mishi maganan makarantan kike da kike mishi maganan makarantan yara yace ba kan shi yake ba ya ga ya miki ko akan wa yake eh akan wai uwa ne zamun imamu kai yara makaranta to mallam zai amsa insha Allah tara maka Allah kai tambayoyi wannan ne kun tsanta amana la tsanta amana haƙƙin karatun yaro yana kan mahaifiyarsa ne asalan haƙƙin kula da uwar da ƴaƴan din yana kan mijin ne na'am shi Allah ya ba shugabanci na'am ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din sai ce wa bima anfaqu min amwalihim aina ka ce mace ta ciyar da dukiyar ta a gida na'am wa aka dorawa ar-rijal na'am amma irin wannan ya iya fada idan ta fita unguwa ba da izinin sa ba sai alina musu wani eh ce ba ta da da'a ba ta da biyayya in ka ce me yasa ka bada ga Allah yake arjal qawamun ala nisa iya nan fa kada ya rike yeah amma ragowar hakokin bai dauki ba to akar maka Allah ko ya ga cewa tana aiki ne ko tana sana'a ko da tana aiki tana sana'a ita mace taimakawa take amma ba ita ce ainihin wanda hakin yake wuyanta ba Na to bari mu ji wannan na biyu ta hankali sabawa ta amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am da muke magana. Kuna magana da Balaraba ne kulo da yashi kai sabon garin Zare Allah kuma ya saka mu ku da alkhairi. To amin malam Balaraba daga Zaria. Me ce shi tambayar ka? Na kira ku ne da ma kai muku fatan alkhairi Allah kuma ya saka muku da alkhairi ya sa ku tashi lafiya. To amin muna godiya. Na'am akan makallahu to mun gode gore malam Malarabi akan makallahu koda tana aiki kenan a shirin ita assistant ne na'am ba laifi dan kina aiki kina dan samun kudi ki tema ka gida wannan kyau ne kake da shi ka kara da wanka amma ainihin haƙin nafaka din ba akan sai ta yake ba na'am akan mijin yake aunayin daukan nauyin ba akan ta yake ba akan mijin yake wannan fa shine kashin bayan lalacewar tarbiyyar da muke ciki a yanzu mazaje sun kisa sauke haƙoƙin su na dawainiyar iyali saboda haka sun dauki ragamar sun tura wa mace ta je ta san yanda za ta yi ta kai matsayin da duk inda kaga taron al'umma sallar magriba ce ko sallar isha akai kafin a tashi sai kaga mace ta zo da yaya bi yaya ku tana cewa uban ya gudu ba abincin da za su ci shi ma wannan cin amana ne ba ha ba alaji a karkallawa cin amana ne Yeah. Kuma sannan wani zai zo ya kafa maka hujja da cewa ai ba a samu ba a waye da insurance a'a ba samu ne ba a yi ba hanyar samun ne baya bi wanda zai zo ya kafa maka hujja ya ce ba a samu idan ka ganshi tafkeke ginanne awon gwamnati ba awon igiya ba ka ce masa je bakin kawaye da ku ko bakin kasuwar cece ne ya tura baro sai ya ce maka yafi karfin wannan kuma sai zo ya kafa maka hujja da ba a samu ina gaskiya ne kaga wannan ba hujja bace ba inda zaka bashi gatari kace je ka saran itace sai ce maka shi ba zai iya ba na ko yafi karfin wannan yanzu sai kafa maka hujja da ba a samu ba sai kafa maka tunda akwai aikin da zai yi shine bai so yi aikin da zai yi aikin ne ba zai ba zuciyace ta mutu a haka saboda haka ina kira ga ƴan uwa na iyaye maza ku ji tsoron Allah
ku sani cewa wallahi haƙin iyalinku Ubangiji ta'ala ne ya dora muku akai kuma sai ya tambaye ku akai shi yasa saboda girman wannan amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dukkaninku masu kiwo ne kuma kowanne sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da al'amarin fili sai ce wa rajulu ra'in وهو مسؤول عن أهل بيته. أبامي كيوني كم والله سي الله يتنبيش أكين إيالان جدانسا الله أكبر كسان ونن سي الله يتنبيك أكين إيالانك أنا وهلا دماتا أنا شزقنا مسو أنا بكنتا مسوري الله أكوى واند زي زوفا رمي رمي كاسا دا يدور أوري يتبيا سبارانا تاريوا سمسي ya batta a gida kal mu'allaka duk dawaniyar da tana kan iyayen iyayenta sun aurar amma kaman basu aurar ba kaman basu aurar ba akwai irin wannan yana faruwa a cikin al'umma akwai wanda idan yayin nan yayi kurmi sai wata 8 matan bata gane shi ba in ya tashi dawo ya ce mata 3000 ya samu ya kai makana din raki yake fi rayuwa a kofar gidansa ne zai samu wata 8 gaskiya akwai wannan to yanzu misali kamar ita wannan mata kar mukan nan a shari'anci me wace shawara ya kamata a bata in miji ya kara karanta mata irin wannan karatun abubuwa ne kamar haka abu na farko shine idan akwai malamai da yake iya saurara ko limamin da yake karantarwa yake jan salimanci ko wasu daga cikin magabatansa to lalle lalle su ja hankalinsa su ilmantar da shi haƙƙin da yake kansa na iyalansa su ilmantar da shi haƙƙin da yake kansa na iyalansa sannan ita ma a gefanta ta yi kokari bil hikmat wal mau'izat al hasana dan su ma matan su haƙuri suna da nasu laifin dole wata bata iya magana ba gaskiya karshen ta lokacin da ta zo ta ce ma ko kudin makarantar ta san yana cikin wani yanayi babu kuma ga damuwa ga waye sai ta yi masa amfani da wani lafazi wanda zai fusa ta shi kuma ya bata babu bi amsa ko ya fita daga cikin shi bayan ta ga sa masa magana yawa to saboda haka ita ma dole ta kula da haƙoƙin magana miji mijinta abin girmamawa ne a gare ta mijinta abin tausayawa ne a gare ta mijinta abin taiwa da'a da biyayya ne fa salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiz Allah ta ringa amfani da yanayi wanda ya cancanta na tai musu magana ta isar da sakon zuwa gare shi ba kowane irin yanayi ba ba kowane irin magana da ta gada ma ba na sannan idan ta san ba shi da shi kuma yana kwazan nema bai samu ba ta tausaya masa ta rahama masa na ta kuma tashi cikin dare tayi ta addu'a tana salloli tana roƙon Ubangiji ta Allah ya goda masa Allahu waɗannan suna daga cikin hanyoyin da Allah ya yarda za su kawo maslaha a cikin al'amarin ba sai da sanar da magamata ba waɗannan matakai ne na farko na waɗannan matakai ne na farko kuma na yi ishara zuwa ga magabata na ce ko iyayensu ko ƴan uwansu a sanar da shi so su ji hankalinsa wannan ya kamata ai akwai matakin da za a kai in hukuma ce da lokacin da ake hukuma da take kula da al'amuran al'umma ne ai hukuma ce za ta tilasta shi dan yana daga cikin haƙƙin hukuma da amanar da Ubangiji ta Allah ya dora masa ta dole ta shiga cikin al'amuran al'umma alladhina immakannahum fil ardi aqamu ssalata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatu al umur Allahu akbar dole idan Ubangiji ta Allah ya baka shugabanci a kan kasa a ban kasa yana daga cikin haƙƙin waɗanda kake shugabanta ka tabbatar sun tsaya da addinin su shine aqamu ssalata wa atu zakata sun sauke haƙoƙin dukiyoyin da Ubangiji ta Allah ya basu na zakka da cin halal da taimako keniya a tsakanin su wa amaru bil ma'ruf haƙƙin shugaba umarni da kyakkyawan aiki kaga a cikin babun al'amru bil ma'ruf wannan zai shigo ciki in yaki za a umarce shi kuma ake umarni wulatul umur shugabanni su suke umarni malami wa'azi yake yi da nan sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa haqqin shugabanni ne na wa bi lisanihi wa haqqin malamai ne wa bi qalbihi wannan kuma ga magaran mutane wadanda su la naqata lahum wala jarham na la naqata lahum wala jamal la dirham lahum wala dinar wadannan su ne wa bi qalbihi din kenan
akan makalla idan mace ta zo ta samu shi miji alhalin ta ga mishi irin wannan bayani kudin makarantar yaro na boko ko na islamiya ko na abin da yake banci shefane ko shi kanshi abincin ya kare alhalin a lokacin take wannan magana shi ba shi da shi musamman ya kamata ya kamata ya bata amsa cikin tausayawa da hikima da kyakkyawar lafazi da siyasar zamantakewa da irin yaran da za ta gani mata suna bukatar wannan mata suna da tausayi suna da kangarewa in ka zo musu da tausayi to za su kowa tausaya maka yasa kaga galibin waɗanda suke sabawa Allah suna iya ci ribar zama da mace yanzu ka dauka waɗanda suke shaye-shaye sun iya zama da mace da ya shigo gidansa ya ga ta bata ne sai ya saka mata kuka kira zai ta tausaya maka ya bakunsa yayi komai da ta dau mai abinta ta ce wallahi gidan mazan ta sai ya rike mai abin ya saka mata kuka dan Allah kiya gori dan Allah bazan kara ba haba suiti shikenan fa ita abin da take fara ko da aka baiwar Allah eh muna cikin yanayin da babu ku taya mu da addu'a muna nema iya neman amma insha Allah idan an samu wannan wajibi ne a kaina ai nema bazan so dan kowa yana zuwa makaranta da na baya zuwa wa qulu lin nasi husna wannan sai kwantar mata da hankali kuma zai sa ta ji eh lallai kai din da miji ne ba faduwa bace ba ba karaya bace ba ba faduwa bace ba ba karaya bace ba zaka iya taka kafa ka je makaranta ka nemi alfarma akwai masu fahimta akwai masu ganewa wurin kuwa ni girma shugaban makaranta to kai na miji ne yaran nan duk amana ce Allah ya ba mu sun da gida sun zauna ni kuma ga halin da nake ciki amma ina shaidar da kai Allah ina iyakacin kokarina akan in ga karatun da nan ya inganta bai tsaya ba ai mun alfarma dai a ƙara cizawa wallahi malaman makaranta sukan yi kokari wajen wannan suna yi suna yi ni na gudanar da makaranta ni director ne guda a makaranta ina kallon ina ganin irin waɗannan kisa iri to amma wani ba zai mata bayani ba ba zai zo makarantar ya bayani ba saboda haka kawai yana ganin ƴaƴan sun zame masa wani parasite ne kawai shi yayi giving up su ne can su karata shi yasa ga su nan suna tayawa akan gani duk yaran da aka kama yanzu akan kwalta inda za ka yi interview din sa me yasa ka dau makami ka tafi kwacen waya ka kalli waɗanda suke yin kwacen waya shekara 18 zuwa 25 very young kakar makalla inda za a ce manyan nasiha a taga magari game da abin da ya shafi amanan nan wacce za mu rufe wannan zama da ita cikin minti da ko biyu malam zai ce to abin da nake so in ce shine na farko mu roƙi Ubangiji mai girma ɗaukaka akan ya taimaka mana wajen sauke amanonin nan suke kanmu sannan abu na biyu mu aiki da koyarwar shari'a mu ji tsoron Allah a inda Allah ta'ala ya tsoratar da mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tsoratar da mu cikin tozarci amana mu kwadaitu da irin abin da Allah ta'ala ya kwadaitar da mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu na lada da kyakkyawar makoma da kyakkyawar rayuwa ga waɗanda suka kiyaye amana sannan kowa ya ji a kansa cewa yana da amanoni masu tarin yawa talaka da mai mulki mai kuɗi da shugabanni mazaje mataye kowa ya san cewa akwai haƙƙin amanoni a kansa da Ubangiji ta'ala ya dora masa kuma wajibinsa ne ya kokarin saukewa kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon saukewa amin ya rabbul alamin jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu lamba kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa guda tare da malamin namu a Sheikh Muhammad Khamis Nasidi daga jihar Kano wanda ya zo musamman takakkiya takanas ta Kano ko ya zo ya mana karatu Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da dan uwa da suka taho tare shi ma Allah ta'ala ya saka masa nan Alhaji Tahir dan uwa Alhaji Tahir shi ma Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi muna kuma roƙa musu Allah ta'ala kamar yanda suka zo lafiya Allah ta'ala kamar da su inda suka fito lafiya su kuma samu iyalansu lafiya karatun da malam yayi mana Allah ta'ala ya sanya a mizani muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wa wannan zama na awa guda sannan muna godiya ga malam da abokin tafiyarsa
muna kuma godiya ga abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri. Usman Ibrahim shine wanda ya hada mu da ku bangaren television, sai Saminu Jibrin shine hada mu da ku a bangaren radio, a engineer mu engineer Umar Said, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadin su ni da na shirye-shirye na kuma gabatar da shi a gargashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma radio. Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.